Tsaye ma. Ga abin da ka umarce ni in zo maka da shiya. Ina fatan kayan sun kammala ko? Ba damuwa. Malam Garbaji. Kwana biyu sai ka shige aka daina ganin ka. Abubuwan ne suka yi yawa ne shi yasa. Wannan haka yake. Amma ban ɗauka cewa duk ayyukan da suka yi maka yawa za a yi sati biyu ba a ganka ba. Ina fatan dai kayan sun kammala ko? Baka da matsala akan wannan. Me yasa ka ci amana ta? Babu cin amana a cikin wannan harkar. Kawai dubaru na fika. Sannan ka je ka haɗa hannu da abokin gabata abinda ban taɓa tunani daga wurinka ba. Ka yi da tarayin ɗina, na ɗauke ka kamar ɗan uwa na jiki, na fifita ka a cikin yarana. Amma ka zo ka ci amana ta. Daga yau zan tabbatar maka da cewa ba za ka ƙara cin amanar wani ba. In kaga ka ci amana, to sai in a kiyama za ka yi. Shikenan. Tunda ka zaɓi haka, zan yi ma yadda kake so. Zan kuma fito maka a mutum. Ina da yaƙini kamar yadda ka ci amana ta, ni ma sai na ci amanar ka. Malam Garbaci, ƙwarin gwiwa kana burge ni. Amma ina da yaƙini ka san a gaban wanda kake. Kai, banda lokacin ɓata. Kun san sauran. Allah sarki zai. Bakin sa wani abu? Ina cikin. Wallahi ina matakar son ki a rayuwata. Ni ma haka ne. Dan Allah ka kura min da kanka. Ka sai mata yanzu sai hankali su suke nema ha, ba mazan suke neman su yanzu. Gaskiya baby yau kin yi kyau. Na gode. Baby. Na'am. To da gaske ka kai? Wallahi da gaske nake. Ina jin daɗi. Dan ka ce mun dai. Baby ke dai. Ina jin. Ina ka yi na? Yanzu da Allah irin yawon nan da muka yi kiyo biki ji irin wani filin na irin jin daɗi. Baby baka san irin daɗin da naka ji ba nan. Dan Allah da gaske. A baby kenan. Ina kallon ka kunya ma na kaji. Kunya kuma? Ha. Sai mun kai aure ya zaki ke. Bari dan Baby kin san wani abu? A'a. You are my genie, kece my gani. Kwata baki wallahi zai gani. For your love zan fada daga jini. Sanki yana taɓa ni, sanki ya ruɗa ni. Kin zamo raina ni, babu mai janye ni. Kowa kwalliya, ke ɗin kyakkyawa ce. Abin nan fa Baby fa ban cin mai wallahi. Ha? Aliya!
Aliya! Aliya! Aliya! Aliya? Waye ne wannan? Ku rabu da ita!
masoyata. You are my jini, kece mai gani. Kwata baki wallahi zan gani. For your love zan fada daga jini. Sanki yana taɓa ni, sanki ya ruɗa ni. Kin zamo raina ni, babu mai janye ni. Kowa kwalliya, ke ɗin kyakkyawa.